Dole mana. Wa, ni? Ke ba. Ke nake kira. Ni kuma? Ane mutumi na. Da. Da Allah fita kaji. Da ce na dawo fitsari nake ji. Ni ma fitsarin nake ji. Hello, mai gida. Wala wannan jinka. Yanzu nan muna tafiya da suna kalala. Shiga gamdam. Akan me to? Akan wannan wayan ne fa. Amma ni na FF. Wacce station din ce? Ba matsala. To shikenan. Yawa. Wani ga babban nan ranka da Barka dai. Hanyar lafiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Ya ka shigo ne ka neman halin kaman yan daba haka? Daba kuma. Allah raba mu da daba. Bismillah zauna. Me yake tafi da kai zauna? Malam ya aka yi me yake tafi da kai ne? Na zo ne akan maganar dan abu. Dan uwansa ne kai? Ni makocinsa ne kuma ka san girma da matsayin makoci a addinanci. Oke, baka san me ya aikata ba ne? Naji dai kaddara ce ta hada masa akan batun wata waya da aka. Kaddara kuma? Kai barawo ne? Ka fita. Fidda ni daga nan bakin na ragon. Ba ni ba Musa. Mazubi gaban yaya. Yi mana shiru mana. Da Allah ku rufe mana wannan mutumin.